banda abinki Talatu a ɗaura kare ranar farauta. Mace mai miji ai ita ta san darajarsa. Inda aka san darajar goro nan ake saka masa yayi har ma a yayyafa masa ruwa. Ina abin yake? Wai Jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Makaho ma da ya rasa ido cewa yayi da wari. Wallahi tallahi a ci dai ba a siyar ba. Kwai ya fi doki. Ai idan magina waje bera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi. Haka dai aka ce in ji mai bada labarin ƙarya. Daman ai na san arina wai an saci zanin mahaukaci. Haka tara in ji maso goma. Ai wannan haka yake, ayi yafi bari wa an yi tsarki da manja in ji kazama. Shegun gari an iso wai kare ya ga gawan kura. Gamunan Allah ya yi in ji faɗin aurensa. Kin san wasu fa ba su iya cin ɗan wake da tsinke ba. To ni ko a jikina wa an jefi kaza da gishiri. Idan mutum ya fi ka da gona, ai kai sai ka fi shi da taki. Aikin banza girma hunhun mahahun. Kwa su da abin liman ko kuma sake masallaci. Matan na tuba ai ba ta rasa mijin aure. A gurin ki muguwar miya ba ta taba karewa a tukunya. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ai ni bana barin kota kwana. Duk wacce ta min kankara sai na mata itace ko ta shekara tana konawa. Ni da dai kin bacce kawai kisan sai an kula kashi yake yin doyi. Wallahi ni in na rena kasuwa ko sautu bana bata. Ai wallahi tallahi uban kuturo ya kaɗan ballantana na makaho. Kuma ina so ki sani kowa ya gaji bai saba ba kuma kowa ya ki tsotsin hannu bai ji daɗin miya ba ne. A hayye daɗin abun ma bari ba shegiya ba ce ba da ubanta wai tsohuwa ta ga mutuwarta. Ai inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Ƙwarai kuwa birnin kura ki sani ba a bawa kare dillanci. Dama an ce bakon munafiki ba na mutum ɗaya bane. Duk mutumin da za a kashe dan an karairaya shi ba wani abu bane ba. Kar ki manta ni wandan karfe ce wallahi kowa ya sa ni babu shi babu zama. Ai makin ka bashi ya banka ko da kayan ka da musa ka bashi. Kusa sandai girma ta fi karfin duka sai da ya nuni da ita. Duk rintsi a barwa mai gado gurinsa. Bayan giwa sai barbaje. Wallahi in Allah ya so falke sai kayansa ya tsinke a gindin ka ba. Masoyin kwado ba na kifi bane kuma mai kwikwiyo shike tsoron dare. In kaga kare yana shishita takalmi to ɗauka zai yi. Shi fa kifi baya kiba sai naman dan uwansa. Mu mun gaji da kyau yanzu hali muke nema. Ba a sanin murnar karen da bashi da wutsiya. Ba a fi ka tsimma ba ta yaya za a yi a kaɗa maka kwarkwata. In har riga ba za ta zauna lafiya ba to rinji ma ba zai taba zama lafiya ba. Maso jiki ba zai taɓa yin ado ba. Sannan kuma in kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Barawan takalmi baya sunkuya wa Allah bani. Duk kuwa abin da baki ya ɗaura hannu ba shi iya kunce shi. Kada a yadda a sha ruwa a ciyawa. Ai ni murucin kan dutse ce ban fito ba sai da na shirya. Yaya gara ta kan yi da dutse ai kuwa sai dai lasa. Dama an ce in tururuwa ta so lalacewa fiffike take yi. Duk lalacewan masa ta fi kashin shanu. Samun yadda da dodo shi ke sawa a shiga ruwa a fito lafiya. Ki sani ko kura ta yi lafiya kare ba shi sani. Tallar tsintsiya ba ɗauri. Mai rawan kai baya taɓa ɗaukan faranti ya saki hannu. Yau nake ganin ikon Allah. Wai kare abokin zomo, mu dai muna daga gefe domin kuwa idan har mai haƙori yana hura wuta mai da shi sai da ya gani da ido. Wannan ake kira da turnuku faɗan iblisai. Yaro bai gani ba balle ya raba. Ina so ki sani ita wukar fawa ce ta yanka guzuma ta yanka karsana kuma kuwa ce ba ta korar buzu. Maganin biri karan maguzawa. Kowa ma ya gani ya faɗa an yi wa ya mugun miji. Gwari ya ba da magani an sha an mutu. Lallai kin zunguro sama da kara. Ni wane ni a tambi daddawa zaƙin miya. Sanin kanki ne rashin rabo ne kadai ki sa na sama ya faɗo sana ya faɗa rijiya. Ungulu ba za ta taɓa zirama gayyar zabuwa ba. Wanda Allah ya baiwa haƙuri ya fi ƙarfin zaki. Ni ko na ji wannan an ce ma kurmacin ya duka. To bari ki ji wallahi ba zai taɓa sabuwa ba wai bindiga a ruwa. Idan ana can aure ba a tona cikinsa kuma da muguwar rawa gwara ƙin tashi. To ai ta riga ta zunguro sama da kara domin ko baki shi ke yanka wuya. Tsalle ɗaya ake shiga rijiya. Domin idan kuka ji mukago ya ce ai wasan jifa dutse ya taka. Magana ta ƙare wai mace ta ce wa mijinta shege. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai na tabbatar mata da cewa yawon dare ba na akuya bane. Maganin kar a yi kar a fara. Ba a yin nutso a masaki. Ni a gani na komai ya fari yana da nagarta amma ban da kurkuru.
Gudu da waiwaye shi ke kawo mugun zato. Ai maraya baya shakkan mutuwar uwar wani. Ai ranar bikin farar kaza, balbela ba sai an gayyace ta ba. Yanzu na ji baka wai ɗaya harbi uban shi. Kuma ni doki ce, na fi ƙarfin kisan mai gona. Ai sanin kanki ne, idan zaki ya san zai samu abinci cikin sarƙaƙiya ba zai taɓa fitowa sarari ba. Al'amarin rago yana ga ɗaurin bantansa. Ai yanzu na canza saboda ruwa ya duki babban zakara. Ai duk inda za a yi, wai ɓera ya zubar da garin kyanwa. Neman sarki a karaga baya hana ungulu kewayawa. Mai hankali ne kaɗai yake ba wa kaza ruwa da damuna. Maraba da gashishe in ji kura ta ga bakin jaki. Banda abun ma na Allah ne, wai budurwa da jika, ina ni ma ina zama da namiji irin ka, mai matacciyar zuciya. Ai abin da Allah ya annabi sai ce to. Kuma ka sani cewa ba dabba abin Allah kuma na annabi ne. Allah shi ke san kura ba mutanen gari ba. Kuma duk sara su saka baya hana gamji to. Kuma zakaran da Allah ya fara cara ko ana muzu ko ana shawo. Ai ƙaryar ƙasa in ji goka ya gano mutuwarsa. Ne abin duniya wai kaza ta janyo muzuru kwanan gida. Aikin da ba sannu barantana na gode? Ai ba kyau ba ga takin gona yayi maganin ruwa a hakan dai nayi maka rana. Gaskiya wato ko ya hau dokin da na sani zai sha wahala. Me nama ai shi ke neman wutar gashi. To ai dama ba a hana maba da rago fata. Na san wai akwai magana wai dan gawa ta mai wanka. Wai abin da ma ne ya samu wai matar farki ta fi zaki. Abin dai ya zo daidai wai mai ido ya leƙa buta. Ai shi ma ya baya cin raman bai. Dan kifin baɗi ake tanadar da koma. Ko da yake an ce abin wani baya taɓa yi wa wani. Sawun giwa ya take na raƙumi. Ko da yake dama an ce mai ido ɗaya baya gode wa Allah har sai ya gama kamu. Idan da ya ga sarki, ai baya tsoron ganin galadima. Arhan maganin mai wayo. Da tsimmanka ya fi rigar wani. Domin kuwa duk lalacewar saniya ba za ta taba gajiyawa da kafanta ba. Idan har daji bai gama ci da wuta ba, ba za a taba yi wa fara barka ba. Rashin sani ya fi dare duhu. Yo a fito lafiya, wai jakin kuturu ya shiga tofa. Abun mamaki dai baya karewa. Wai kare da tallar tsire. Me kafa hudu ma ya faɗi balle banza mai biyu. Ke fa sanin kanki ne idan hannu ya zama daidai baki ba zai taba zama daidai ba. Wai ni shegiya in ji dan Daudu. Can ya siga da wai zomo ya ji kiɗar farauta. Alhakin ɗan kare dai mai shi take bi kuma ko a birni ma yi ba a ci kuturu ba. Kwalelan kare da hantar kowa ya gani ya faɗa wa an yi wa ya mugun miji. Wannan abin kunya da yawa take. Wai nama na jan kare. Hawainiyarki ta kiyaye ramata. Shi biri a hannun malami ne yake buɗa. Idan har ya je hannun ba ma guje kuwa sai dai ya ihu. Duk wanda ya kona rumbunsa ya san inda toka take tsada. Ƙoshin wake na ruwa ne. Ishiru kawai abinki, ai kurin maganin mai tsegumi. Idan Allah ya jarbaci biri sai ya mutu a gonan arni. Kibiyar ajali, silke baya taba tare ta wallahi sai ya bula. Kowa yayi kashi a inuwa, dole kuwa ya batta. Har idan ka ji zuba min miya, cinikin tuwo ya kare. Ke kuma asuwa, kare da gudun layya. Wanda yake dama an ce duk lalacewar mutum baya rasa aboki. Me zan gani haka? Wai duwawu ya mutu ya bar zani. Lalle samun guri, wai kuturu da gada a cikin rama. Ai duk inda mai aro ya je sai da sanin mai kaya. Sannan in kaga baki yayi dogo, na mai musu ne. Kowa ya bar sauran tuwo ya kona shi ya so. Kuma duk wanda bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan tika shi da ƙasa ba. Dama an faɗa mashan tawa kwado da baki da hanci yake yanta. Ai duk abin da ya faru daga fiya jelata ta jawo mata. Dama an ce harbi ga ɗan jaki gado ne. Jini baya maganin kishin ruwa. Wasan kokuwa ba na gurguwa bace. A banza wai talaka ya girma sarki. Wani dare ne jemage bai gani ba. An daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Da ba mu san asalin balbela ba, da ka ce daga Misira ta zo. Ai daman rabon rago da arziki, karyar zuciya. Da dai ya fiye maka, domin mai cinikin zuma a sama wata idan reshe bai karye mishi ba wata za a asarar ƙwarya. Ai in dai raƙumi da girma, kayan sama da yawa. Matsi shi ke sa kalangu ƙara. Banda ke da abinki, ai ba a koyan karatu da tunkuri. Sai ta gane hannun banza ba na ɗaukan magani ba ne. Ba riban fawa kan jimin. Idan muguwar kaza ta fara shiga a kulki, kowace kaza ta ciki sai ta kore ta. Kin san Hausawa na cewa dole a zo, wai ɗaki ya faɗa da gurguwa da ɗan masu gida. Kuma ko ina ka ga hanya, ka san gida zai kai ka. Allah dai ya ƙara mu kogi ruwa ku duddufai ma ta samu.
so nake ta gane akuya ba ta gasa da kura. Ai dole na masu abin da abin su wai dan garo ya ga hadari yace bari mu zubar da namu tun daga masu abin sun zo. Ni ruwan jakar ce ba yawa sai ginsa. Allah mai halitta wai jaba ta ga bakin mijinta. Ai mira mu kura ce. A gaya wa kare yayi hankali in ko yaki zai sha dan banzan duka.